Wannan shine ɗana. Wannan. Shin ka gane wannan mutumin? Ha. Haba ne, kuma ya ce min wai shi sirikinka ne. Duba da kyau. Gashi nan ku yi magana. Malam shin na aure yarka ne? A'a. To na yi alƙawarin zan aure ta ne? A'a. Kai, wancan bai ka tukunna. Batirin kanka ya sanyi ne? A'a. To me yasa ka zo nan ka tayar mana da magana cewa ya alƙawarin zai aure yarka? Me yasa ka zo ka daga mana hankali? Wannan ne ɗanka. Da shakka ne akan dana ne? Shakka. Ba na da wata shakka akan cewa wannan dana ne. To magana ta ba akan wannan ɗan naka bane. To akan wanne ne? Akan ɗaya ɗan naka ne. A kai jama'a. Wani ɗaya ɗan nawa kuma kake magana? Babban ɗan ka mana. Cibi wannan mutumin. Ashe yana da wani ɗan kuma? Wanda ban san da shi ba? Kai yaro ashe kana da yaya? Kai ba babban mutum ne. Mai manya-manyan kamfanoni. Ta yi ka manta ne. Amma ɗaya ɗan naka a gidan ne yake. Kowa ma ya sani. Wayo Allah. Me nake ji da haka? Yanzu a shekara da wani ɗan kwata-kwata ban sani ba. Kai rana wannan mutumin ƙarya yake yi. Tabbas wannan faɗanka ne, sai dai shi yana da ɗan duhun fata, amma tabbas ɗanka ne. Ita dai kan idan ka kalle ta ba sa wani kama da shi, amma dai kai kan ana kallon ka an san ɗanka ne. Idan naka ne, hancin naka ne, hatta laban ma naka ne, kai ne dai san. Wannan ba zancen banza ke yi. Na gaya miki zancen banza. Kai ka daina daga murya, ka kira mai aikin ka fandu. Da abin da ake ciki ya san komi da komi, a gaban shi aka yi komi, ina yake ne fandu din. Baban shi ne ya rasu ya tafi ƙauye. Baban shi ya mutu ko ka sa shege shi, da ka ga asirin ka zai tori shi ne ka kora shi. Yanzu na fahimci komi da komi, duk wannan shirin ka ne don ka bata auren nan. Ya isa haka, ka kara wani zancen iska a nan, sai na shiga da kai kara da tuhumar neman zuban mana kima. Shiru, kai ba tiwari ba ne, annoba ne. Na magance annoba da yawa irin ka gari. Waɗannan kotunan kullum shiga da fitan su nake kamar daki na. Kada ka manta, ni daga halin masheka nake. Wai shin barazana kake min kome? Kwarai kuwa. To shi kenan ka je da abin da za ka yi ka yi. To shi kenan za ku ka gani. Ta. Nan da sati idan har baka bari an daura waɗannan ba. To wallahi za ka sani. Wayo Allah. Na shiga uku. Mama ki bari mana, me haka kike mama? Me haka ne mama, dan Allah ki daina wannan abun mana. Da fara ki gaya min, in zauna a nan ne ko kuma in koma Ingila? Wayo Allah. Yaro, karfe nawa ne jirgin ka zai tashi? Mama karfe 11 na dare ne. To shi kenan kawo jirgin ka tafi, ka je kawai. Domin idan ka ci gaba da zama a nan, inuwar baban ka za ta sa hannun cikin du. Shi kenan mama. Baba, yau zan koma, bari in canje da tikiti na a tashar jirgin sama. Allah shi maka albarka. Ki tashi mu tattara mu bar nan wajen kawai, ba wani amfani ci gaba da zaman mu a nan. Ki tattaro kayan ki mu tafi. Akan me? Bayan zuwa nan ne, ya bayyana min asalin siffar ka ta gaskiya. Wannan wani irin zancen shirme kike yi ne to? Kenan ni mijinki ba ke dara ni ba sai ke dara wani bako? Idan da a da ne, da ba zan yarda ba. Amma a halin yanzu kan ba abin da ta hana ni yadda. Domin ya tabbata kai mabiyin mata ne kafin auren mu. Ashe kai dama dan kwashe ne. Ka kwasa wannan, ka kwasa wancan. Ka bar nan ba, har sai na samu hujja. To lalai ko za su gashin baki na, an ji har kike da kika bar birnin nan. Ai na sani zuciyarki ba za ta taba samun yalwa ba, har sai kin ganshi. Wancan shirarin yara. Kai kuma ka salihi ko? Kullum ka zauna kana ta jin waƙar gargajiya. Ai, aiki kenan. Zuwa dare kuma ka shiga barna. Kai shedan ne da zallan kansa. Da kyau, har kina ta wani tuhuma ta ba? Ai tun wancan lokacin na gane duk wani munafuncen ki. To ya yi kyau ai, sai ka ci gaba da kallo. Kashe ni kawai ya rage, ka kashe ni kawai. Ayo, da shi ita kanta ta sa haka ba za ta mutu ba. Na roƙe ka lauke min ita. Manaja, akwai ɗaki ne? Kuma dai me, ba na son wani abin da zai sa sai na bar ɗakin. Kuma yana son ɗaki wanda yake yana hada da ban ɗaki. Sunana Raja. Tursilaskan ne sunan na. Wani irin suna ne kuma Tursilaskan? Malam. Kai shiru hamago. Sunan baba. Javed Chaurasiya. Sunan mama. Mumtaz Bedi. To wai kai iyakar Indiya da Pakistan ne ko yaya? Kai kuma wadda ka aka yi daga wata kasar? Kai shiru ko mare ka. Tsohon kai na raye ko ya sega. Kwarai ko zan biya. Yawa, to ba ni makullin ina sauri ne zan je na yi acawi. Taimaka min acawi nake ji. Kuma kada ka gaya kowa cewa ina zaune a nan wajen.
Ka ji ko ka taimaka. Ka biya kuɗin kofunan da ka Kai fasa. da Allah fece. Ka biya kuɗin kofuna biyu da ka biya. Kai ba zan biya din ba na gina biya din ba zan biya ba. Ne yawa ba ni ban. Lemata. Kai kawo nan. Zan Ba ɗauka ma. bugata. Sunana Babu Bisleri. To na ji. Bai kamata na yadda da kowa ba. Da alamu duka mutanen cuta ce ta ne a nan. Sun ba zama suna neman shege ne. Anjali, ya zaki min haka Anjali? Me yasa zaki min haka? Me yasa? Priya, yanzu ya zanyi akan jitu ne. Idan har na gaya masa gaskiya zan rasa aiki na. Akwai gurbin aikin mai karban baki a wajen aikinmu, kuma takardunki sun fita da yawa kyau. Na tabbatar da cewa wannan aiki in dai kika nema za ki samu. Amma dole sai kin jira na wata ɗaya. Na gode. Wata ɗaya? To ya zan yi da jitu a cikin wata ɗayan nan? Wata ki daina zuwa wajen aikin. To idan ya ji ni shiru ya je gidan Radeshan fa? Hakan zai sa ya san gaskiya. Gaskiyar da wata ran dole sai ya gano ta. Kawai ki kira shi a waya, ki nemi hutun wata ɗaya. Ki gaya masa babanki yana zargin kina yawo, saboda haka yasa ko ina ki je sai da direba. Daga ƙarshe idan kika samu wancan aikin,